Salamu alaikum, malam gashi na ganka da sandan na dazun ka tsaya a iska. To. Kana rike da sandan, yanzu kuma gashi na baka da sandan gashi ban amma kuma gashi na hango ga sama. A'a. To, tira wannan abun ya bamu mamaki ya kullu mutane kai. Ai wannan sanda ba shi ke bar na Hausa ma fa. Bismillahu al-azamu ne. Iko Allah. Inda sandan ma a hau in babu sandan ma za a hau. Iko Allah, Allahu akbar. Ai ba sama kare ba. Abin da ya kama kance kuma zan yi hawa na roki Allah kuma ya biya wa mutane bukatun su. In ka ruwa ne, kan kasa ne, kai duk wani halitta na Allah zan iya tashi in tsaya kai in yi duk wani abin da na ga rama tun da ina takama da Allah ne. Don haka idan da sandan ma za a iya yi in babu sandan ma za a iya yi. Ko ba gaskiya ba ne. Iko Allah, Allahu akbar. Ba su kaman wannan sanda shi ne abin da ke taimaka na ko tashi cikin sama. A'a, inda shi zan tashi na roƙon Allah in ma babu shi zan iya tashi a kowane yanayi. Allahu akbar. Ko ba gaskiya ba ne. To yanda yake kiran. Misali kaman wannan carbi ne yanzu haka da alal misali. Kaman yanda ga zuwa maka misali. Ko shi ma in babu shi ma za a samu yanda ake so. Ko ba gaskiya ba ne. Don haka kai daga kalli wani abu. Aiwa, aiwa, alam shi bar maharki yar muna. Gudaza, ya sabon, ya sabon, ya sabon, ya sabon, ya sabon, ya sabon, ya sabon. Ibar hata yin kare ita tare da turani. Alam shi bar maharki yar muna mu shasba wuna habibi misa. Ibar hata yin kare ita tare da turani. Alam shi bar maharki yar muna mu shasba wuna habibi misa. Saboda shi ni ina kai ya duyi wani duk wani abin da daga dama kuma a lokacin da daga dama. Kar ya ba mutane mamaki ko ina takama da sanda ko wani abu inda sanda ma za a yi babu sanda ma za a yi duk wani abin da ake bukata. Ai kun fahimce ni ko? Ai sai ka gane. Allahu akbar. Wannan ya tsaya saboda ku tabbata shi ma akwai sanda jikin shi ne? Magana ne bismillah wal azamu ne mutum idan Allah ya sanar da kai to kawai babu wani matsala za ka samu biyan bukata. Dan haka kai ma ka koma. To ka koma ka sama. Eh ko bari ya koma mana. Eh ya koma. Sauka. Sauka. Te akan ka sauka kai na kai dai ka te kasa. Eh je kasa. Kai dai ka je kasa kawai. Eh tafi ka je kasa kawai tun akwatin ka na kasa kai ma ka bi shi kasa ka je ka sauka kasa. Allahu akbar. Dan ka inda ta sanda za a yi duk wani abin da aka ga dama in ma babu sanda za a yi duk wani abin da aka ga dama. Allahu akbar. Ko ba gaskiya ba ne? Allahu akbar.